Wasiƙar neman soyayya part 1. A duk lokacin da ka ga wata kana son ta, to za ka iya sanar da ita ta hanyar rubuta mata wasiƙar soyayya domin ka bayyana mata abin da yake cikin zuciyarka game da ita. Ga misali kamar haka: gare ki Shafa'atu 'yan mata, bayan dabin gaisuwa tare da fatan kina cikin ƙoshin lafiya a daidai wannan lokaci a cikin wannan rana ta Juma'a mai albarka. Bayan haka Shafa'atu, na rubuto miki wannan wasiƙa ne domin na bayyana miki cewa kina ɗaya daga cikin mata ma'abota kyawun halitta da kuma tarbiyya. Hakan kuma kina ɗaya daga cikin matan da suka shiga cikin zuciyata, sai dai ke ɗin ta musamman ce a cikinsu. Saboda haka ne yasa nake son bayyana miki cewa kyawun halittarki da kyakkyawar tarbiyyarki sun sa son ki ya shiga zuciyata a halin yanzu. Haka dai ina matuƙar ƙaunarki, daga mai ƙaunarki, Sadauki. Wannan wasiƙa tana nuna yadda Sadauki ya kamu da son Shafa'atu kuma ya fito fili ya bayyana mata dalilin da yasa yake ƙaunarta. To haka zalika kai ma idan kana da wata da kake so, to za ka iya bin irin wannan hanya domin ka sanar da ita me ke a cikin zuciyarka ta hanyar rubuta mata sauƙaƙaƙƙiyar wasiƙa. Kuma cikin hikima da basira, sai misali na gaba shine zai zo a part 2.